sallu ala nabi. Yan uwa musulmi mu tashi biyu annabi salati. Wanda ya daya ubangiji zai masa 10, wanda ya 10 ubangiji zai masa 100, wanda ya 100 ubangiji zai masa 1000, wanda ya 1000 makomarsa gidan aljanna. Nisa nisa muka nisa muje mu yi wasa, mu nisa nisa sama nisa mu bari yin gasa. Mu nisa nisa muka nisa muje mu yi wasa, mu nisa nisa sama nisa mu bari yin gasa. Tasa uzurin nono ake sakawa a daro ruwan wanka ake zubawa a buta ruwan alwala ake zubawa a koko da ana san sakawa ni ko kai ko na tashi ina darawa ki juya a gaban ki nake son wasa. Mu nisa nisa muka nisa muje mu yi wasa, mu nisa nisa sama nisa mu bari yin gasa. Kambun sakawa kyauta ake rabawa, miyo kamar haɗin so lefe na yau zirawa. Mai zaman samaye shi ko ba ya san gazawa, ni kwana yi lalai da zalle nake so. Mu nisa nisa muka nisa muje mu yi wasa, mu nisa nisa sama nisa mu bari yin gasa. Ku zo mu je za mu nisa, ina Hausawa ku zo, ina Yarabawa ku zo, ina Inyamurai ku zo, ina Fulani ku zo mu je za mu nisa, ku zo mu je nisa, Najeriya ku zo mu je mu nisa, mu nisa. Mu nisa nisa muka nisa muje mu yi wasa, mu nisa nisa sama nisa mu bari yin gasa. Kofar gida da mota na yau alwala domin in yau sallah da bauta. Ƙur'ani ka buɗe domin in samu rabauta, salatin manzan Allah na rai ya faranta. Na miƙe na tashi ina darawa, ina yin murna domin albarka nake so. Mu nisa nisa muka nisa muje mu yi wasa, mu nisa nisa sama nisa mu bari yin gasa. Mai fita fagen gasa, mai zuwa gurin wasa, mai kwana yau fasa. Tuna da malamin wasa, ku doka tambarin soyayya, ku tuna da girgijin sau ya zubo da ruwan sama muna so. Mu nisa
sama sama bari yin gasa.